Jama'a Hamster Combat fa sun bujuro da wani aiki. Sun ce ba mu sha wahala ba gurin tara coins. Shi yasa suka kawo mana wannan makullayen don mu sha wahala. Ba san 'yan Najeriya ba wani wahala da mu sha ba. Wannan karamin aiki ne. To ga yadda za a yi ku samu makullayen nan kuma. Ta hanya mafi sauki, mai sauki kawai ku sharing din wannan bidiyon don wasu su amfana. Ya, to mu je ga cikin bidiyon.